Barka da zuwa tashar duniyar labaru. Idan wannan ne karo na farko da ka fara ziyartar wannan tashar, daure ka danna mana wannan alama ta subscribe, sana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. A yau za mu nuna muku yadda za ka gyara rice cooker naka, saboda mafi yawan lokaci za ku ga ana amfani da shi kawai ya ɗauke. To, the major problem ɗin dai shi yanzu for example, kuna gani ina fawon yake? Yawwa, ga fawon mun saka ko? Kun ga mun sa fawon, amma me baya kawo wuta. Bari ma ya ɗauki zafi, baya kawo wuta kwata-kwata, ya yi season. To menene dalili? Mu kwance mu gani. Ku bi mu sannu a hankali a cikin bidiyon. Mun riga mun cire fawon mu, za mu fara didin mu ga. Yanzu kun ga mun riga mun cire fawon mu, za mu fara reading mu ga ina wuta ta tsaya, ina ta shiga. To, na farko kun ga kafar mu, yawwa wuta ta zo nan, kun gani ga kafa inda ta tsaya, ga ta shigo har ciki. To wannan kafar kenan. To bari mu testing ɗaya kafar. Wuta na nan. To kun ga bata ƙara so wurin kafar ba. To yanzu za mu yi binciken wutar da ta ɗauko daga can zuwa element ɗin mu gani. Yau. Yanzu bari mu cire ainihin main wire da ta kawo, mu yi replacing ɗinta mu gani yaya abin yake. Insha Allah. Yawwa, kun ga main wire da ta ɗauko wuta daga fawa. To bari mu yi reading ɗinta. Kun ga babu bayani, babu wani sabo. To za mu cire wannan wayar mu canja ta. Za mu yi replacing da wata saboda testing. Wannan wet. Za mu sa ta ne saboda testing kawai temporary. Idan sabon wutar ya riga ya shigo, sai mu yi mata permanent wurin zama. Ba da kyau mana muke faruwa. Bara ma mu haɗa ta daga nan sama. Na ga zafi. Nan sama kun gani. To yanzu bara mu haɗa ta kuma fawar sai mu ɗaure. Wancan notin abin da ya sa ban kwance shi na haɗa ba, ya ɗan yi tauri ne. Ina so ne in na samu saƙona, abin da nake so ya isa, sai in kwance shi. Yawwa. Yi haƙuri, ruwan yana ɗan zarewa ne. Yawwa, yanzu bari mu testa. Kun ga wuta ya zo. Kun ga dama wancan matsalar wancan wayan ne. To amma abin mamaki a nan shine, na san za ka ce wai ga waya kaɗai, kuma in waya ne ai katsewa ko wani abu za ka ga menene. A'a, wannan za ka gan shi waya, tsuran shi ba waya bane kaɗai.
akwai resistor da suka sa mai resistor fuse. So kaga yanzu in zaka zare kagan ainihin resistor fuse ɗin shine abin da ya samu matsala ya hana ta kawo wuta. Kaga complete wannan waya ne ko ba haka ba, na cire. In za ka yi reading for example kaga ya zo nan, kaga bai zo ba. Contact ɗin da a tsakanin resistor ɗin da wannan ya yi failing, shine dalili. To kaga yanzu in kana da wani resistor ko wani fuse kana iya sawa, idan kuma baka da za ka iya sa wayanka direct. Amma amfanin shi don wani matsala in zai abu nan cutting kawai zai yi. To ka ji dalili, ko kuma zafi mai yawa ko wani abu dai makamancin haka. Yanzu kun ga yadda yayi, bari mu haɗa wayar mu permanent sai mu rufe.